shine karka yi wa Allah ƙarya, kuma karka faɗi wani abu game da addini ba tare da ka sani ba, kuma karka faɗi wata magana da wani zai ɗauka Allah ne ya ce alhali kai kace ba Allah ba. Wannan shine mafi girman abin da ɗan adam zai yi da harshensa wajen sabon Allah, kuma shine mafi girman sabo da babu irinsa. Ka yi amfani da harshenka ka yi magana a madadin Allah alhali Allah bai saka ba, kuma abin da ka faɗa ɗin bai dace da saƙon Allah ba, ƙarya kake masa. Wannan shine mafi girman abin da za a saba wa Allah da shi. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha wa ma batan wal ithm wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ce ka gaya musu abinda Allah ya haramta a cikin addinin musulunci ga sunan hawa kamar haka. Na farko alfasha kowace iri ce, mataki na farko kenan. Mataki na biyu na sama shine sabo, alfasha wanda za a yi da harshe, sabo wanda za a yi da gaba. Sannan kuma sai Allah ya ce wa an tushriku billahi wal baghy bighairi al-haqq, sai kuma mugunta da cuta ta hanyar da za ka yi amfani da hannu ko ka yi amfani da ƙarfin fawa na mulki ko ka yi amfani da sulɓa ta samun dama akan waɗansu ka danne su don kai ka hau. Wannan shi ne albaghi, danne haƙƙin ɗan adam, sai kuma shiga cikin haƙƙin Allah. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, Allah ce sai kuma rufewa gaba ɗaya kankat. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, da kuma ku faɗi magana a game da Allah abin da ku ba ku sani ba. Al-Imam Ibn Qayyim yace wannan ya nuna wato darakat na laifuffuka, hawansu ba abin da yafi yin magana akan Allah ta hanyar ƙarya laifi a wurin Allah, domin ya ma fi shirka girma. Shi yasa Allah ya faɗi shirka kafin ya faɗi shi. Dan kulura al-fawahish sai Allah ya fara da laifin harshe. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ya sake karewa da laifin harshe don ya nuna maka harshe shine yake haɗa masu ƙananan laifi da masu manyan duk da harshe suke yi. Don haka alqawlu ala Allahi bi ghairi ilm da kuma iftira'ul kadhibi ala Allah, mutum ya kirkiri ƙarya, yana daga cikin mafi girman sabon da za a yi wa Allah. Saboda dama abin da za ka yi mafi girma shi ne ka shiga rigar Allah ta hanyar magana ka ce Allah ya ce kuma bai ce ba, ta hanyar bauta ka ce kai ma ya cancanta a bauta maka. Mafi girman laifin da Fir'auna ya a duniya shine ya ce shi ma Allah ne, ana rabbukumul a'la. Ko kuma mutum ya ɗauki wani aikin da ya san Allah ne kaɗai ke iya ce shi ma zai iya, kamar yadda Namrud ya ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ubangiji na shi ke kashewa ke rayawa, shi ma yace ana uhyi wa umiit, ni ma ina iya abin da ubangijinka yake iya yi. Haka kuma shine wato babban laifin da Yahudawa malamansu suke yi, shiga aikin Allah. Fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Allah ce tsananin azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubutu da kansu kuma su ce daga Allah yake. Kaga shiga cikin aikin Allah ne ta hanyar ka rubuta ƙarya ka ce Allah ne, ka ɗauki wani aikin Allah kashewa da rayawa ka ce naka ne, ka ɗauki ilahantaka na abauta maka ka ce kai ma haka ne, kamar yadda Fir'auna ya, kamar yadda waɗancan suka yi. To yana